Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mitoci 41 da 49 ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurari Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta FIFA ya nemi afuwa kan kurakuran da ya tafka. Amurka ba ta yi martani ba kan iƙirarin da Iran ta yi na cewa ita da Oman sun cimma yarjejeniya kan mashigar Hormuz. A Najeriya, gwamnatin kasar ce ta ƙarin haske kan wani sabon shirin ta na inganta makarantun allo a wani mataki da ake ganin zai kai ga hana bara. Makarantar allo su yi kuma almajirai ita ma an tabbata ita matsayin makaranta ce. Shi almajirin nan mai zuwa makarantar almajirin ilimi ba zai je ya bara ba wasu saboda neman ilimi duka an tabbatar a wannan dokar. A jamhuriyar Nijar masana kiwon lafiya ne suka nuna damuwa kan yawan amfani da abubuwan sha masu ƙara kuzari. Akwai abin da ya shafi zuciya da jijiyoyin jini, yana isawa hawan jini, yana sa kuma zuciya wani karan ta rika bugawa da ƙarfi. To muna kuma tafi da labarin wasanni, amma kafin waɗannan da masu rahotannin sai na fara da karanto muku labaran duniya. Masu saurare barkanmu da warhaka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa rundunar sojan Isra'ila ta ce wani abin fashewa ya kashe dakarun ta biyu a kudancin Lebanon. Amurka ba ta yi martani ba kan ikirarin da Iran ta yi na cewa ita da Oman sun cimma yarjejeniya kan mashigar Hormuz. A Najeriya, gwamnatin jihar Oshun ta zargi hukumar EFCC da rufe asusun gwamnatin da gangan gabanin zaben gwamna a jihar. EFCC a ƙarƙashin wa take ba gwamnatin tarayya ba, babu irin cin mutuncin da ba a yi mana. Hatta yanzu motoci ina za a samu kuɗin da za a saya musu mai wanda ke motoci na gwamnati za su dinga zirga-zirga, ga kuɗi na kiwon lafiya, ga ɓangaren noma. Har wayo a Najeriya, gwamnatin jihar Jigawa ta amince da kafa wani kwamitin da zai aikin tabbatar da samar da abinci mai gina jiki ga mata da ƙananan yara. Akwai abubuwa da ake yi na nutrition da shi ne jiragen da ya kamata a ƙara ƙarfafa wannan kwamiti shi zai mataki na da zai samar da isasshen lafiya ga ainihin mata da yara da suke buƙatar abubuwa da suka shafi abinci mai gina jiki. To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, amma duk sai bayan na fara karanto muku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabirin. Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ce ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da kuma Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Rasha da Ukraine sun tsananta kai wa juna hare-hare, inda cikin dare Ukraine ɗin ta kai hari kan wasu matatun man fetur na Rasha. Wasu ƙasashen musulmi 8 sun zargi Isra'ila da yin zagon ƙasa ƙoƙarin baya-bayan nan da cimma yarjejeniyar zaman lafiya a Gaza. A Najeriya, shugaban kasar Bola Tinubu ya umarci hukumar EFCC da ta buɗe asusun gwamnatin jihar Oshun cikin gaggawa bayan da al'ummar kasar suka yi caccakar matakin. Za a ce kamar bai dace a ce su ɗauki wannan matakin a wannan lokacin ba. Idan doka ta baka dama ka yi wani abu, to sai ka yi shi a daidai lokacin da ya dace, ba za ka yi shi lokacin da za a zarge ka akan cewa kana son ka kawo na kasu ne wajen gudanar da wani abu, musamman yanzu kaga zaben ya kusa a jihar Oshun. A can jamhuriyar Nijar kuwa, yayin da yanayin tsaro ke cigaba taɓarɓarewa a wasu yankunan ƙasar, an buƙaci 'yan ƙasar da su bayar cikakken goyon bayan su ga dakarun tsaron ƙasar. Wannan hali da Nijar take ciki na yaƙi da ake ciki da 'yan ta'adda, dole ne da sai kowa ya zama soja, ya zamanto ko da yaushe a cikin shirin ko ta kwana aiki, da kuma duk wani abu da aka gani na ba daidai ba ne a yi maza a sanar da hukuma mafi kusa. To za kuma ku ji yadda rundunar sojin Najeriya ta sanar da ta sanya ladar kuɗi ga duk wanda ke da bayani kan inda wasu shugabannin ISWAP suke, amma sai bayan Muktar Adamu Bawa ya karanto mana labaran duniya. Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da kuma shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Jafar ce ke fata kun wuni lafiya.
a cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da kuma Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa ana ci gaba tayar da jijiyar wuya a fagen wasannin duniya, inda hukumar ƙwallon ƙafa ta UEFA ta ce ƙungiyoyinta za su iya ƙauracewa gasannin FIFA. Amurka ta sanya wa ministan rundunar sojin Cuba da harkokin safarar kayayyakin sojin ƙasar takunkumai. A Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta kama wasu da take zargi da sayar da magungunan gargajiya da suka kai ga shafar lafiyar wasu 'yan jihar. Lokacin da aka ɗiga min na koma ido na ina ganin shi kamar an samun leda, bayan haka kuma ya koma bayan wasu 'yan mintuna yana min zafi, kuma wannan maganin da suka bamu a mazubi don dama da kana sha zaka ji bacci kake ji, muka je in kai bacci wani zai tashi da gudawa. Har ila yau a Najeriya, 'yan sandan jihar Kaduna sun ce sun samu gagarumar nasara a yaƙi da ayyukan ta'addanci da laifuka a jihar, inda suka kama waɗanda ake zargi da garkuwa da mutane da kuma hallaka wasu. Akwai wanda muka kama a yankin Makarfi, wanda har suna shiga Kano da wannan yanki. Akwai wanda muka kama a nan wuraren Kajuru, akwai wanda muka kama a ma bangaren yankin Giwa da bangaren Hunkuyi din. Duk wannan Allah ya bamu nasara a cikin kusan mako biyun nan da suka gabata. To za kuma mu je Uganda, inda gwamnatin kasar ta amince da aika dakaru Gaza domin aiki a shirin wanzar da zaman lafiya. Amma farko sai mun saurari labaran duniya tare da Muktari Adamu Bawa. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Jama'a barkamu da wannan safiya da fatan kun waye gari cikin ƙoshin lafiya. A cikin shirin tare da ni Zahardin Umar Dutsen Kura za ku ji cewa gwamnatin jihar Bauchi da ke Najeriya ta kaddamar da kotun tafi da gidanka wace za ta rika yanke hukunci nan take kan abin da ya shafi rikicin makiyaya da manoma. A yayin da matsalar tsaro ke ƙara kamari a Najeriya, muna ɗauke da fashin baki kan yadda mata ke bayar da gudunmawa wajen shawo kan wannan matsala. Za ku ji zazzafar muhawara ta barke a kasar Chadi bayan da gwamnatin kasar ta soke lamirin yadda ake amfani da shafukan sada zumunta wajen cin mutuncin manyan jami'an gwamnati har da zargin taɓa muhibbar shugaban ƙasa. Akwai wasu rahotannin da muka yi muku tanadi, amma za mu fara da labaran duniya. DW labarun duniya. Rasha ta ci gaba da kai hare-hare a Ukraine. Tsoho Firaministar Bangladesh ta ce za ta koma gida duk da hukuncin kisa da ke jiranta. Gwamnatin Najeriya ta sanar da ceto mutane sama da 300 daga hannun 'yan bindiga. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu mu daga birnin Bonn na tarayyar Jamus nake farin cikin kasancewa da ku a zango na biyu na yada shirye-shiryen sashen Hausa na DW. A jerin rahotannin da muka yi muku tanadi za ku ji yadda iyalan mutane sama da 300 a jihohin Kwara da Niger wanda ke Najeriya ke cikin farin ciki bayan kubutar da 'ya'yansu daga hannun 'yan bindiga. A kasar Chad kuwa muhawara ce ta sake barkewa tsakanin gwamnati da kungiyoyin kare hakkin ɗan adam kan batun 'yancin faɗin albarkacin baki ta hanyar amfani da shafukan sada zumunta. Za kuma mu je jamhuriyar Nijar don jin yadda al'umma ke tofa albarkacin bakinsu bayan wani rahoto na shekara-shekara wadda hukumar kula da tattaro dukiyar ƙasa da aka yi sama da faɗi da su ta gabatar ga shugaban ƙasa. Amma kafin nan bara mu fara da labaran duniya tare da Salihu Adamu Usman. DW labarun duniya. Akalla sojojin Yemen 30 sun mutu a hare-haren Houthi. Wasu ƙasashen duniya sun yi Allah wadai da sabbin hare-haren Isra'ila a Gaza. Ana ci gaba da sukar shugaban Kamaru Paul Biya bayan shafe watanni 2 a ƙetare. DW shirye-shiryen sashin Hausa.
Masu mu daga birnin Bonn na tarayyar Jamus nake farin cikin kasancewa da ku a zango na uku kuma na ƙarshe na yada shirye-shiryen sashen Hausa na DW. A jerin rahotannin da muka yi muku tanadi za mu je Ghana domin jin yadda a ƙasar a yau ake gudanar da addu'o'in haɗaka na addinai don tuna wasu jami'an gwamnati, sojoji da ma 'yan siyasa wanda ajali ya ritsa da rayukansu a haɗarin jirgi mai saukar ungulu. A Najeriya kuwa mako guda da zaben gwamnan jihar Oshun da ke kudu maso yammacin Najeriya. Ana ta nuna damuwa kan yiwuwar samun sahihin zaɓe cikin jihar bayan takaddama kan dakatar da kudaden ƙananan hukumomin jihar. Wannan ne ma zai kasance jigon shirin. Za kuma mu je gabas ta tsakiya don jin yadda ƙasar Jordan ta karbi bakuncin taron gaggawa na ministocin harkokin wajen ƙasashen Larabawa da na Musulmi a birnin Amman. Waɗannan da ma wasu ƙarin rahotannin za su zo muku bayan Salihu Adamu Usman ya gabatar da labarin duniya. DW Labarun duniya. Wata fashewa ta halaka mutane da dama a Siriya. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya fusata kan lugudan wutan da Rasha da Ukraine ke yi wa juna. Kotu a Senegal ta ɗaure 'yan TikTok 3 bisa zagin shugaban ƙasa. Bakwai daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, shida kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 22 da 25. Ahmad Abba. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na safe. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. A Najeriya, 'yan bindiga sun sako mutanen kwara sama da 100 watanni 6 bayan garkuwa da su. Haɗin gwiwar jami'an tsaron Sudan da Masar sun kaddamar da samamen daƙile hanyoyi da mayakan RSF ke amfani da su wajen safarar zinare. Amurka ta janye takunkumi kan wasu kamfanoni 3 da ke da alaka da dakarun juya halin Iran. To ga labaran bi da bi. Takwas daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Bakwai kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19 da 22. Ahmad Abba. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa cikin shirinmu na hanzi. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. A Najeriya, 'yan bindiga sun sako mutanen kwara sama da 100 watanni 6 bayan garkuwa da su. 'Yan bindiga sun kai hari tare da kashe mutane da dama a jihar Maradi da ke jamhuriyar Nijar. 'Yan sandan Afirka ta Kudu sun ce akalla bakin 'yan kasashen waje 3 sun jikkata sakamakon zanga-zangar adawa da bakin haure. Ga labaran bi da bi. Biyar daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mita 16. Azima Bashir Aminu. Masu sauraro, barkamu da wannan yammaci ga kanin labaran. A Najeriya, sojoji sun yi nasarar ceto mutane 308 da 'yan bindiga suka sace a jihohin Kwara da Neja tun farkon shekarar nan. A gefe guda, Shugaba Tinubu na Najeriya ya yi umarnin buɗe asusun gwamnatin jihar Oshun da EFCC ta kulle. Amurka ta mika kunshin tallafi idan yaƙi da cutar Ebola daidai lokacin da WHO ke kiran ganin an haɗa ƙarfi don murƙushe cutar a Congo. Mayakan 'yan tawayen Houthi na Yemen sun kashe gomman mutane a wani hari kan sansanonin sojin ƙasar. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Iran da Oman sun amince kan gudanar da hanyar ratsawar jiragen ruwa ta mashigar Hormuz. Sannan za a ji cewa hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya ta annati ta ba da umarnin rufe wani asusun banki na gwamnatin jihar Oshun. Wasu daga cikin takaitattun labarai kenan na ranar Alhamis, 6 ga watan Agustan 2026 daga nan TRT Africa Hausa tare da ni Mustapha Musa Kaita.
Masu sauraro barkamu da warhaka, kuna tare da sashen Hausa na gidan rediyon kasar Sin a halin yanzu. Sai a kasance tare da mu domin jin shirye-shiryenmu. Za mu fara da kamuku labaru sannan shirye-shiryenmu masu farin jini su biyo baya. Yanzu ga labaran sunana Fa'iza Muhammad Mustapha. Da farko ga kanunsu. Hukumar UNESCO ta zaɓi Beijing a matsayin babban birnin gine-gine na duniya na shekarar 2029. Najeriya ta cimma nasarar rage illar zazzabin cizon sauro da kaso 15 bisa 100 cikin shekaru kusan 15. Hukumar lura da shige da fice ta Najeriya ta ce zuwa ƙarshen wannan shekara za ta kawo ƙarshen buga fasfuna a jihohi. Yanzu ga labaran dalla-dalla daga nan sashen Hausa na rediyon ƙasar Sin. Kuna tare ne da tashar CRI